Jama'a, kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta ba da sanarwar barkewar annoba wacce ta samo asali daga shan sinadarin haɗa abubuwan sha ko abinci waɗanda ake wa lakabi da ɗan tsami ko kuma lemukan gari marasa inganci da ake haɗa da ruwa. Shan irin waɗannan sinadarai ko lemukan gari marasa inganci yana yi wa ƙoda da wasu sassan jiki illa wanda zai iya kaiwa ga salwantar rai. A halin yanzu ma'aikatar lafiya ta jihar Kano na lura da sama da mutane 400 sanadiyar shan irin waɗannan lemuka ko sinadarai. A cikinsu akwai sama da mutane 50 waɗanda ake yi wa wankin ƙoda, sannan kuma sama da mutane 10 sun rasa rayukansu sanadiyar shan waɗannan sinadarai. Ganin yanayin zafi da muke ciki ga kuma watan azumi mai albarka da aka shiga, akwai yiwuwar karuwar shan irin waɗannan sinadarai. Saboda haka al'umma su guji shan irin waɗannan sinadaran waɗanda ake wa lakabi da ɗan tsami ko kuma lemukan gari marasa inganci. Assalamu alaikum.